正解は、そうだ。Da kuma
kuce wa yi hukunci daga gefe kana kallon wannan wanda musulmi ya rasa abu ne ba ka san abin da yake a siyari ga ba sai ka san da ba shi to sai ka ga ya kai ka ji wallahi yana shi ne musulmi to da yana lokacin ko da ba na faɗa abu da mawdu'i ba da biya ko shi yayi kana wallahi Allah ya rai ta mashi kaji ci da ruko da Qur'ani amma dai yadda ne tun kai abin da aka faɗa kuma na gani a rubuce. To a layi halin kafin mu zo nan gurin na ɗan yawo da ni kuma na tuntuwa da zinariya babba kuma na ji balabalai a kunnuwa na wanda yake duk abubuwan na filiyo zan faɗa sai suka bari amma dai in Allah ya yarda ba zan rasa abinda zan yi gudu da zaɓewa ɗan uwa guri ba wanda dama abu ne wanda ya yi da ɗanye mana mamaki a gaba. To shi abu guri alƙur'ani kowaye ne aka ce masa alƙur'ani wanda ya imani ba wanda bai imani ba ya san me ake yi wanda yake yin addinin musulunci ya san wani tarihi ne da yake gada da cewa shi a nasarar kafirin an kawo tsarin nasu littafin don a kawo da nasu littafin. Wanda ya imani da Allah kuma ya san cewa ya imani da Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya san cewa ba wani littafi mafi inganci da za a ce an wadace da Alƙur'ani. Abu guje Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbata mana cikin Alƙur'ani ne cewa da ya ce wa aminu billahi sai ya ce wa rasulihi wa nuru alladhi anzalna nuru alladhi anzalna Qur'ani Allah ya ce. Idan na kalli iya kan mahalar jari na abinda muke nema to shi ne gaba ɗaya abinda muke nema yanzu muna buƙata ne na hakika da tamako bilkurani amma mashi Allah ku zuwa kalla mafi yawa sun ana maganar rubuta alkurani sai su kan ɗaukan kama ka rufe alƙur'ani ka karanta shi karanta shi to wannan mahallin sa daban gaskiya mahalli ne na falala gare ka ka karanta shi ka fa'idantu da abin da ka karanta a ciki kuma in ka karanta za ka samu lada kamar yadda haka malamai suke wasafarwa cewa shugaba ya faɗa cewa duk in ka faɗi kowane haladi daga cikin alƙur'ani kana da lada a cikin sa kamar ka ce alif lam mim kana da lada to duk irin wannan lada idan ka karanta zai amfana Allah to zai amfana Allah da komai ba to a nan kan da ka zo kan hakikatin ta masoki ba ka karanta ka dani kai ka firiwa amma inda ta wasu da ake nufi da alƙur'ani shi ne shari'o'in da ya zo da shi a ƙa'idojin da suke ciki wannan kuma ya ce mu tambayo in ba da ba kuka na magana kamar yadda mallam yayi magana soyayya idan ka kawo wajen soyayya mallam ya kawo aya wacce yake magana akan wacce yake magana akan cewa a kake magana akan mutawa wanda yake mafi yawa kuma ƴan uwan ma wanda suke kyamar wannan abuwa ta mutanu da ya sauransu saboda ina alaƙanta maulidi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama aya wanda zama hujja kuma sai zama kace suke suka rita ai kwata kwata ma ai ba ai ba ta da alaka da soyayya wannan ai ba ba ko ka ji shi to dai ma da ba da amsa ya ba da hujja kan wannan to ba zan ta kowa nan sai ta ko daya wace ke a duka masoyi na zakar da yan uwa amma a bangaren kamar su ke alƙur'ani da kula da haka nasa akwai masu da'awar soyayya akwai aya da ta tabbata mana wannan take magana a kan cewa idan mun kasance idan kun kasance iyayenku da 'ya'yanku da matekunku da 'yan uwanku da kasuwancinku da dukiya da Allah ya tara muku da
gida mai zina wanda kuka kawata shi dan sha'awa ku gina shi don ku shiga ya zama to kun didi ta soyayyarsa akan Allah da manzon Allah da jihadi sai Allah ya yi maka ruwa da ya yi Allah bi amri to mun ga lura akan wannan magana take akan ita ma aqaidi tawassul lallai mu da tattaunawa kan shari'a da Allah ya ajiye akan wannan iyakan wannan aya yanzu shi ne ake abinda Hausa ke faɗa a ganin batun wannan abin da yake ruya yake nan idan aka zo a ciki za ka samu cewa ba kowa ne ma yake tunani akan wannan aya ba kawai muna da kanta ne kawai mutum ya ɗan faɗata mujiya an jero na kokin sifofi na nau'o'in abubuwa na ni'ima amma ban kai ga kokari na dagewa da kiyayewa da zanzira awo mu ga cewa haƙiƙa irin wannan soyayya da ake nema mu yi wa Allah da manzonsa shi muke yi wanda za a ɗauki sai kamar yadda ma yake kira gashi mun zama ragwaje shugabanmu yana hannun azalumai mun kasa yin wani abu mun kasa kaza gaskiya ne kuma raunin ya kai rauni me ya dawo na lalacewar to karkashin raunin a cikin da musulmi da alkurani domin ba ma kiyayewa ba ma zabura ba ma dagewa ba ma bin kulla billa mu ga cewa da cinta aka ajiye abu mu ga cewa sai mun kokari mun takkaɗe mun rere mun samu kanmu a ciki duk raunin da za mu samu a wani layi mu tabbatar da cewa mun samu kanmu a cikin haka kamar misali duk iyayen da za mu yi mu rabu da wata zina mu rabu da wani jago mu ɗauki abin da ya zama to cewa zai zama mana alkhairi duniyarmu da lahirarmu domin wannan fili a nan filin ake samun ɗokin da muke yi a ce mun samu aljanna ko mun dace da haɗuwa fuska da fuska da masoyanmu shi ne annabi da iyalan gidansa wanda dukkan wannan wanda muka haɗa nan gurin ba mu da buri wanda ya wuce wannan kuma haka yake to ta yaya zani sai mun yi amfani da ruku da alkur'ani da abubuwan da yake ya kusa ruku da alkur'ani shi ne aiki da rai nasa to ta kaka yanzu nan da yawan da muka yi idan wani ya zo ya ce to mene ne hakika ko me ne zahirin rukunmu da alkur'ani a cikin wannan taro da muke yi sai mu ce eh alkur'ani ne ya faɗa yakul bi fadli llahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu to rahmat Allah mun yarda cewa annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam ko mun ga alƙur'ansa kaga alama ce ta riko da alƙur'ani ta kai mu ga wannan ma sallallahu alaihi wa sallam da alamina to wannan ita ce kuma tana sa ni haka ne ta tijjatiya na zauna sai da kasa na masu yi biyu amma ni ya wani da zaman da nake magana kwakwalwa ta ba ta yin zuwa shi ne zinar da nake korewa kanmu kada ku zauna kullum karfi cika ku shiga sauƙin cika baki ni ne wani ni ne kaza kai dai kullum kai ku karfi ku gani a alƙur'ani ya ce maka ya riko da imani shi imani ne ya tare da kai duk lokacin da gaba duk tsara da za a yi maka kamar kana tare da Allah kamar yadda yanzu muka haɗa nan kuma na lalle duk wanda ka gani a nan gurin to Allah ya jarabe shi ya yi imani ta tabbatace domin ne a an kai wani hali wanda zai zama to cewa wai mutum yana da danka a zo ɗan uwansa yana haibanta shi kamar yadda mai muhallin rabuwar kai yake magana akwai ɗan kalma da zai da ita ranar mulkin haka suna gidan 'yan kwaba ɗaya
dan itu jadi aku dengan pada amma amma mula apa mulai dari kong lecewa wasu ide sama dengan wani bagi Allah mulai dari kong lecewa apa yang terjadi dari kong wanda kuma ya samu na gaba da mu mun ba zai sami ko mun ne mun zama tuwan tije wanda kuma shi ne abu da yake sa muna shagaba kamar wani yayi da yake fara cewa kalimatul bahari jaa bi hada waqa bil tijti bahari to mun ba mun samu tijti akwas a tije mun ba mun sai ke mara kan mu tijti muke ta wasa da rufiya shi yasa muke wasa da madayin da muke muke tunanin cewa mun kuso mu yi tunkawo mu yi biki mu yi alfahari ba su da jina nan mu ba ba mu sha wahala ba ko ta duka ko ta yinwa ko ta shiga kurkuku to gaskiya ne mun karfin wannan ya daina ya karfin wannan ya daina da kashe nake magana nake jirewa da Allah ta'ala ya ba mu salati a bisa dukkan hanyoyin mu a cikin wannan lamari na manzon Allah da yayin gidan manzon Allah kuma ubangiji ya gaggo ta fito mana da zina addini ya zo mu gan shi ya gamu mu zauna tare da shi ya ja shi yin wujudi sallallahu alaihi wa alihi insha Allah ya nuna shi ya kwakwan tsari ya nuna kan halin ne ya kuma ɗaya mana fi wasu sai da mutu irin kusuru da sai ne ne na cewa gai da kira a kan da ya tafi ya ci shi ne a tsaye a wuri saboda haka ba wani abu da zan faɗa da ke faɗa sai dai kawai don dai kura abinda ba a tafi shi dai ba ba a bar shi dai ba kuma abin da ya sa fara da cewa wani abu dinta an riga an faɗa sirri zai sirrin ma sai na ka zo da ƙarfin ya zan ɗan samu abin da zan lasa to shi wajancin biyayya ga ahalin gari da soyayya a gare su kusan an ɗaya ne a dunkule kamar yadda malam farko da ya hawa ya ja ayan nan da kulli kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah kun ga akwai abu kashi bai na farko da malami ya ce ku so ni kun ga soyayya ta fito a nan zahirin kuma ma'anar ayar shi ne biyayya fattabi'uni al-ittiba biyayya ta to me yasa Allah ya ce ni biyayya ga manzon kira da diyalan gidansa wani da bai fahimci karatu ba zai yi ta ai ba ta ni Allah ko ya ke magana a annabi ba a wuce wani ba shi kadai wani da shi da diyalan gidansa ne a haɗa a wuri ɗaya kamar ɗin da yake ba da misali yake cewa alamin aliyu wa aliyun minni aliyu shi ne hulasa na iyalan gidan manzo to saboda haka kun ga da shi da iyalan gidan samu abu ne guda ɗaya kamar yadda malam gashi na yi gaba bayani a kan Qur'ani ya ce wa nurul ladhi anzalna akwai kuma wata ayatun da take cewa san ta a kun yi lallahi nuru kuma ki samu muhi wanne ne nuru na a can nuru ta zo a kan alƙur'ani amma kuma nan ƙur'ani ya zo a kan sunansa da aka sani istila alkitab nuru kuma ki samu to wancan hasken zai kuma ya koya a kan wani abu daban ne wani abu ne nuna kuma kitabun gudu nuna shi ne manzo da iyalan gidansa
domin ya riga ya faɗa yake da duk tsaro Allah da iyalan gidansa ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun gangaro mu a bisa tafki ranar alƙiyama. Ma'ana sun zo sun yi aikin da ake buƙata. Mene ne gangarowa? Wai mutane da su ce ai akwai wannan za su yi wurin manzo Allah ranar alƙiyama su je su zauna kusa da shi a zo a ga misali su shiga aljanna. A'a, kasancewar su rahama za su ja waɗanda suka shiga wannan jirgin tsirar su kai wa annabi da shi su zama ne yake nufi kenan. Amma a sun lada sun lada a matan da alamina. To, ya ra'ayi ka samu shiga cikin wata ni'ima ta Ubangiji ba tare da kayan biyayya ba. A wannan duniya ba kana fice karanta dariya sai ka biyayya zuwa ta mora. Misali sana'a da ke suka koya ta hannu, misali matalikanci, sai ka je gareji wurin makaniki yana koya maka amma ba ka fara ka fara a kan ka zai rinka yi. Je siyo mana abinci, je siyo mana ruwa, je siyo mana sufafu. Wani abu za ka yi daidai amma in ka zo da kyare ka yi ba tsawon ya zage ka. Wai yana so ya gwada hankalinka da biyayyarka da juriyarka kafin ya nuna maka wannan abin shi a gurinsa mai muhimmanci ne ba haka kawai za su kai ba. To ina da hulasar abin da saboda shi Allah ya halicce ka ba da tare da ka biya shi ba sai dan tsabar soyayya kamar yadda malam ya faɗa a jawabi na farko cewa ba abin da za mu ƙara Allah da shi. To dan me ba za mu biyayya musimo ne wannan abu ba da iyaka ba abu ne abadi ta yaya za mu ci mo ne wannan abu shi ne ta bauta. Bautar nan kuma tsara ta shi ne soyayya kamar yadda malam ya faɗa. Soyayyar nan ita ce ƙarshen abu domin akwai wanda suna nan sun fi kowa iya nacin tsayuwasi sallah sun fi kowa iya ƙanƙare jikinsu wurin yin sallah. Sun kowa ƙaƙare wurin karatun ƙur'ani in suna karatun ƙur'ani kai ka ce ake yi ce amma saboda babu ruhi soyayya ita ce ruhi ba ka san annabi ba ka san iyalan gidansa saboda haka ibadar da suke ba za ta kare su da komai ba. Wannan soyayya ita ce misali ita ce wato tarihi ita ce shimfiɗa ta duk wata natija da za mu samu a tsakaninmu da Allah wadda ita ce bautar nan wacce Allah ya ce saboda ita ya halice mu ma barakun jinna wa insa illa li ya'budun ay illa li yuhibbun kamar yadda malam ya faɗa a tsarinsa na farko. To su a nan ne kuma za su nuna mana yadda za mu kai ga mun samu sawara ta wannan bautar su ne iyalan gama manzon kira sallallahu alaihi wa alihi kamar yadda ya faɗa cewa shi daga alimi ne alimi daga gare shi ba wani da zai faɗa ne Allah ne ya tsara haka kuma ya umarce shi ya gaya gabatar da haka kuma yayin nan da aka ce a yi ga a gare su ba wai manzon kira kawai ne yana son su zame wannan aliyu dan amsa ne mujiƙarsa ya samu zura'a da ke da su ba wai ɗan wannan soyayya ba ce kawai a umarnin Allah. Allah ne da ya tsara domin a hajjul wadai da ya dawo zo gadirukum yi a zara wuce Allah ya ba turu ya riga ya ba ci umarni ya isar da wani sako amma saboda kasancewar sa rahimu ya gama karantar gaba ɗaya wato musulmi na lokaci ya ga makaranta su cewa da akwai wannan abu in ya zo gabatarwa waɗansu za su yi turjiya duk kuma wanda ya ga turjiya ne a rana to wanda ya rani kama ya gabatar saboda shi da kofin rahimu ne don a zama lafiya shi kuma ana so ya sai an gabatar saboda haka zai wuce sai Allah ya ce masa
da kisar da wannan saban da aka saba da shi ko tun farko da Allah zai yi idan ka kisar ba kamar da kisar gurza ta ci ta baya kuma a gubi ne da tsara ta farko ta musulunci akwai abuwarni wanda kwanayen sai wani ya yi ruwa kasa da ke abin zuciya shi ne aka kawo a yau a kaba su na kundinu kundin Allah kace masa idan ba ka ga gabatar da wannan sakon ba ko ba ka ga wannan sakon ba bane sai manzo daya yasa aka kirawo wanda suka da suka yi gaba wanda suka bayar ne ya aika shi da manzo suka taru aka sassa Abu Abdullah da Abdullah da yake wannan da sirri sara dana da koyi da aka haura kuma yanda iya kowa ne da shi kuma ya ci abin da yake sanar sa bayan ya hau shi ya rafa akan lamarin sa yace ne ku share Allahumma walimam wa alahu tare kenan in baka fada raka makka da imam alba Allah zai ji cewa ban ka kuma Allah zai ji cewa lamarin ka fa yake ne ba a ce ma ba a halice ka sai na kuma sai ta yi mako ga wanda ya ki jikin kallon da zai ce wa adaman adam Allah ka yi gaba da wanda ya yi gaba da shi hadisi ne ba sabi ne da wata ne ni sun sani ba sun sani ba hadisi da ni sun sani ba sun sani ba da ayin sunna da mu manya mutan ahlul baiti da kuma wahajiya singa da ingantacce amma saboda wata mummunar manta ta san abin duniya da san shugabanci ne saboda haka sai ake kifa mutane saboda an fahimci mutane ba su da kanta na rani da ba su da rusa ma'ana babu da ɗabi'a ta neman ilimi ya kuma kunciya a ƙarfa dina da aka zuwa mu zama mata kunci rayuwa inda ba su da suka buga iya wata nuna zaru sai ake mara muna kasa ba za a buga a gaya mana gaskiya ba shi yasa har yanzu abin da malamai maciya amanar da Allah ya ba su da ilimi suke nuna wa mabiya sun nuna cewa ba su damu da ilimi ba sai su nuna nuna musu kar ku nuna tabuwar kai na yi shi'a ko kuma da tuhan da suke gaya muku ku yi rafa su duba kar ku duba ƙarya ne kar ku yadda kuma ku yi wuta dala dala ku zan babban malami ku rafa rana ya shiga almajiransa kar ku yi ku daina mujadala da yan shi'a saboda malaman sun kora musu sakandare a kan harasansu ba a kada su a garama a to mu da muke kan tsada aka kora aka sakandare wanda za su da jayin na kan gaskiya an su ya fi dacewa su kora musu sakandare gaskiya na su rika kada ba su cika su yi ma'aikatar gaba da kuma to wannan hadisi manzo Allah ya ce Allah ka yi gaba da wanda ya yi gaba da imamai ya ce ka taimaki wanda ya taimake shi kuma ka ƙanƙantar da wanda ya ƙanƙantar da shi abin da yake nufi ka ƙanƙantar da wanda ya kasu ba wai kai ba kai sai ka kasu da imama da sauran alim da ne a wanda yake nufi sai ya wuce haskensu sai ya tura ta haskensu a mutane don mutum bai kama kai ne ce da yi karo da ƙarfin jirgin jirgi ɗanɗanar da ta gaba ne to wannan kyawawa ta kuma kwatance ya ce ka duka gaskiya ta inda imama aliyu bayan shi zai yi gaskiya ba gaskiya ce za ta fi inda ya yi shi ya fi gaskiya Muhammad Allahu Akbar Allahu Akbar ko ta faɗi da aka ce wani ya fi gaskiya
tulanga api yang akan nasar dan kekan oleh Tuhan dan Cimba Cimba Haka Wanda Saudara dari pun terbaratnya dari kita ini kira dan kira mampu sekebutuh di dalam kutrinya ada gara Tuhiji yang berinciki waktu Lihat kami indah dan dikai Kami tidak akan berdoa dan saya akan berbujik Mudah karuh Dapatkan dengan salat ala Nabi Lalu kakaruh di sini yang mau saya cintuakan Mengecut yang cintuakan Tak kuat dan pasti rasa enak Kau berbaru Bawa ni media yang kita cinta Allah dia ni lukut dia sama kita ni cinta Allah tak apa pun dia yang ki selain amin. Zarki takalmu da manzon Allah da iyalan gidansa da kuma takalmu da Ubangiji. A cikin salatin fati kaka daga farko ta haka shi. Daga sura manzon Allah sai su mune iyalan gidansa. Ba ida aka ambaci wani mahalli ita su biyu na ba ambaci wani manzo mursali ba da haka ne ko ba ambaci wani malaika mukarrabi ba daga cikin malaiku hudunna. Saboda haka, in aka tsaya aka duba, sos na ɗariƙa,
Ya Rabbi, amal hati kita secara Tuhan di Imam Syeikh Abu Bakar Abbas Salam Sahabat Sallam Kuala Lumpur, Wajib Abu Nama Tuhan Muda Cik Masih Bawa Cerita Yesus Tuhan Dah Yang Kedewan dan Tuhan Wanda Dia Allah Bapa Bapa Abu Bakar Ada Sihir Juga Umbar Abu Bakar Cik Masih Bawa Lagi Nak Terus Dengan Tuhan Entah Sebagai atas yang ini, apa yang terjadi terhadap Rabbania, Syarif Hamzia, kita ingin show terjadi Syarif Mubaytu Cina Hamzia ke rumah Rabbana. Sahabatnya Rabbana. Tolong kasih jalan nasihat kepada Haji. Apa yang saya lari, ada cuma show aja halal ni. Jika main yang tidak ada dalam show apa terjadi? Kita lari kita adalah